To masu saurare Assalamu alaikum da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na wannan lokaci. A cikin shirin za ku ji sojojin Isra'ila sun ce sun tura ɗaruruwan dakaru yammacin kogin Jordan bayan sun kasa korar 'yan kamaguri zauna a ƙauyen Falasɗin. Amurka ta yi Allah-wadai da kawarta Isra'ila a wani yanayi da ba kasafai ake ganin irinsa ba bayan ministan tsaron Isra'ila ya dage sojojinsa za su ci gaba da zama a kudancin Lebanon. A Najeriya masana sun yi sharhi kan kalaman tsohon shugaban kasar Olusegun Obasanjo game da kiran da ya yi na yi wa dimokuraɗiyyar kasar garin Bawul. Ita dimokuraɗiyyar nan dama asalinta daga yammacin duniya ta fito. Abin da dai kawai kamata a yi shi ne a yi tanade-tanade ta yadda su masu aiwatar da wannan tsari na dimokuraɗiyya ba za su rika mata zagon ƙasa ba. A jamhuriyar Nijar kuwa 'yan kasar na bayyana ra'ayoyinsu game da ziyarar da mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kuma mataimakin shugaban hukumar UNDP ya kai kasar don tattauna batun haɗin kai da kuma raya ƙasa. Shi zamanto kungiya ta fini da za ta zakkuwa cikin Nijar ba za ta zuwa da program kinta ne ba a'a. Miliyan nawa ne na dola sun kasu su taimaka bisa ci gaban ƙasar Nijar. Kiran da za mu yi ma shugabanninmu na refondation su yi hattara. Ka a ta ce wata makalkashiya ce ke so a yi. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun sha labaran duniya kuna tare da Zulaiha Abubakar. To masu saurare barka da hantsi a cikin shirmu na wannan lokaci za ku ji. Sojojin Isra'ila sun ce sun tura dakaru yammacin kogin Jordan bayan sun kasa korar 'yan kama wuri zauna a ƙauyen Falasɗin. Amurka ta yi Allah-wadai da kawarta Isra'ila a wani yanayi da ba kasafai ake ganin irinsa ba bayan ministan tsaron Isra'ila ya dage sojoji za su ci gaba da zama a kudancin Lebanon. Masu aikin ceto a Indonesia na neman wasu mutane da suka yi batan dabo bayan kifewar wani kwale-kwale a yankin Lombok. A Najeriya hukumar hasashen yanayi ta NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliya a jihohi 22 na ƙasar a damunar bana. To kone mataki al'ummar da jihohinsu ke cikin wannan barazana ke shirin ɗauka? Har da Allah ruwan nan da ya zo ya ci Maiduguri na ba wai hanyar ruwa ya bi ma gaba ɗaya har cikin gari ne gaba ɗaya ruwa ya bi ya cinye. Mu wurin zaman mu ba ma ƙaura daga inda muke zama. Idan ruwan ya zo ya cinye inda muke mukan yi rumfa mu hau sama rumfan mu zauna. To waɗannan da ma ƙarar rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya sunana Zulaiha Abubakar. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an shiga kwanaki 4 da makalewar wasu iyalai Falasɗinawa a gidajensu da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka yi wa yankin gabar kogin Jordan ƙawanya. Kamfanin jiragen sama na Air India ya ce daga yanzu zai fara gwada matukan shi kan shan muggan kwayoyi. Yayin da kuma ake tunkarar zaɓe a Najeriya, wato zaben gwamna a jihar Osun, jam'iyyar ADC ta ce jam'iyyar APC mai mulki na shirin kama sakataranta na ƙasa. Dukkanin wani shirye-shirye ya yi nisa na wannan gwamnatin take yi wajen ganin cewa ta kama tsohon gwamnan jihar Osun. To wannan ya sa muka ce ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun san halin wannan gwamnatin ta dawo ba ta ci gaba da yin halayyarta da ta saba yi wa 'yan adawa. To za mu ji martanin jam'iyyar APC kan wannan zargin. Har yau a Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan karuwar kalaman kiyayya a daidai lokacin da ake tunkarar zaben 2027. Mutane su fahimci cewa duk da cewa kana da yanci na yin magana amma baka da yancin da zaka je kana bata wani ko kuma kana yin abin da zai iya kawo hargizi a cikin kasa ko kuma wato kasa ta samu wani matsala da sauransu. Za mu je kasar Chadi a cikin shirin amma kafin nan ga Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya
a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an gano cutar Ebola ta yi ajalin wani direban tasi a wata gunduma da ba taɓa samun mai cutar ba a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wani hari da Isra'ila ta kai zirin Gaza ya hallaka babban jami'in 'yan sanda Jamal Abu Kamil. Rahotanni kuwa daga jihar Filaten Najeriya na cewa mutum 7 sun rasu bayan ƙasa ta rubuta da su a wurin haƙar ma'adinai a Barkin Ladi. Yara sun je irin su illegal mining zan ce. A gurin kuma kin san yanzu muna watan August. Ruwa ya yi yawa a kasa, tura mukan sun yawa, mutane da yawa ne suna gudun ba, amma mutane da suka halaka da suka rasu mutane 7 ne. Ƙungiyar masu safarar tumatir da sufuri a Ghana na nuna shakku kan yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta kulla da Burkina Faso. To akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanku da safiya da fatan kun wayi gari lafiya, sannan ku da kasancewa da zangon farko na yada shirye-shiryen sashin Hausa na DW daga nan birnin Borno tare da Jamus. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Benue a tarayyar Najeriya ta fara mayar da 'yan gudun hijira mazauna ƙananan hukumomin jihar zuwa garuruwansu na asali sakamakon sauƙin matsalolin tsaro da aka samu. Masana siyasa sun soki lamirin tsaffin shugabannin Najeriya biyu Obasanjo da Jonathan kan bukatarsu ta sauya fasalin gudanar da mulkin siyasar kasar. Idan kuka biyo mu za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar ko takaddama ce ta kaure tsakanin mahukuntan kasar da 'yan kasuwa a wata muhimmiyar cibiyar hadadar kasuwanci tsakanin kasashen yammacin Afirka da na tsakiya. Za ku ji dalili. Muna kuma tafa da rahoto kan irin gajiyar da al'ummar jamhuriyar Nijar za su ci a cikin wani shirin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF na shekarar 2028 zuwa 2032. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, amma zan fara da labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. Harin Rasha a Ukraine ya haddasa gobara a babbar tashar ruwan Danube da ke iyaka da Romania. Al'ummar Zambia sun fara jefa ƙuri'a a zaben shugaban ƙasa mai cike da damuwar tsadar rayuwa. Kamfanin Meta ya sanar da rufe asusu sama da 750 na ƙananan yara a ƙasar Australia. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a zagaye na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A jerin abubuwan da muka muku tanadi za a ji Najeriya ce ke kan gaba a cikin kasashen Afirka da suke fuskantar matsalar karancin abinci. Za a ji manyan dalilan da ke tura kasar kangin yunwa. A jamhuriyar Nijar gwamnati ta ginda sabbin sharuɗin tafiyar da aikin kamfanonin sufuri a ƙoƙarin rage yawaitar haɗura a ƙasar. Ana ci gaba da jinjinawa ƙasar Lebanon kan kasancewar ta ƙasa ta farko a gabas ta tsakiya da ta soke hukuncin kisa. Wannan da ma wasu ƙarin rahotanni za su zo muku, amma kafin nan ga Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya. DW labarun duniya. Jakadan Amurka Isra'ila ya soki harin da 'yan kamari zauna ke yi a gabar yamma da cewa hari ne na ta'addanci. Ukraine ta kai harin jirage marasa matuƙa kan cibiyoyin mai na Rasha a karo na 4 a jere. Al'ummar Zambia na kada kuri'a a zaben shugaban ƙasa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu saurare barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a zagaye na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A cikin shirin za a ji gwamnatin Najeriya ta ja ɗamarar kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya ta hangar faɗaɗa tungar kiwon zamani a wasu jihohi.
Kasashen Nijar da Algeria sun kaddamar da shirin samar da makamashi a jihar Agadez. Muna tafe da ƙarin bayani. Za a ji kuma yadda ake fafatawa a gasar cin kofin Afirka na mata zalla. Waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni za su zo muku, amma yanzu ga Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya. DW Labarun duniya. Sojojin Isra'ila sun shiga domin kare wasu gidaje uku da 'yan kamauri zauna suke wa ƙawanya a gabar yamma. 'Yan tawayen Houthi sun yi kirarin kai hari matatar man Saudiya. Cutar Ebola ta yaɗo zuwa gundumomi 6 a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22. Azima Bashir Aminu. Masu saurare barkanmu da wannan safiya ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin gyara wuraren kiwo har 419 a wani yunkuri na magance rikicin makiyaya da manoma. Gamayyar kungiyoyin fararen hula a Mali da Chad da kuma Burkina Faso sun soki aniyar gwamnatocinsu na ficewa daga ICC. Hare-hare tsakanin Rasha da Ukraine na ci gaba da tsananta a wani yanayi da yakin su ke daukar sabon salo. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari kan mitoci 22 da 25. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da hantsi ga kanin labaran. Gwamnati a Najeriya ta sanar da shirin gyara da kuma samar da sabbin wuraren kiwo na zamani don magance rikicin makiyaya da manoma. Ƙungiyoyin fararen hula a ƙasashen Chad da Mali da kuma Burkina Faso sun soki gwamnatocin su kan ficewa daga ICC. Yankuna da dama na duniya sun fuskanci kusufin rana a yammacin jiya Laraba. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarare akan mita 16. Hawa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa jam'iyyar ACOT a Najeriya ta kai kara wurin ECOWAS da EU dangane da rikicin zaɓe a jihar Osun. Faransa na bincikar jakadanta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya saboda zargin lalata da 'yan mata. Fiye da mutane miliyan 130 ne ke fama da tsananin zafi a nahiyar Turai yau Alhamis. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru. Sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Ƙasar Sin ta bayyana cewa ya kamata ƙasashe masu ruwa da tsaki su daina wuce gona da iri game da ƙa'idojin taƙaita yaɗuwar makamai na ƙasa da ƙasa. Bankin ƙasar Tanzania ya ƙaddamar da tsarin biyan kuɗi kai tsaye da RMB da nufin inganta cinikayya tare da ɓangaren Sin. A can ƙasar Iraki kuwa za ku ji cewa Firaministan ƙasar ya jaddada wa'adin ficewar dakarun ƙawancen Amurka daga ƙasarsa.